abinci na. Wallahi ya ki amarya ba inda ba kewaya ba. Na rasa jini, na rasa nama. Kamar yaya? Kamar ya zaka ce min ka rasa jini, ka rasa nama? Ina jin yunwa zaka tafi ka bar ni ka je ka gama zagayawa ka ce baka samu komai ba. Ya kake so na yi? Tun da kace baka samu ba, to kai zan yanka. Kuma ka sani, jinin ka zan sha. Dan Allah mai isa. Tuba nake. Ki haƙuri. Tuba nake. Ba zan yanka mijina ba, kuma sannan an gona a daren amarci na. Zan baka minti 5, ka fita ka je ka nemo min nama da jini duk inda yake ka kawo min. Shi ne matsalan auren dan adam. Ya zai ya ce ya kasa samu jini ko naman mutum, da dan uwana na aura aljani. Da ba zan rasa wannan duka a cikin rayuwata ba. Zan samu nama, zan samu jini, zan tabbata cikin walwalata. Yadda da kaddara imani ne. Malam. Ai barka malam. Kana nan a zaure? Eh wallahi man ba sai. Sanne malam. Barka da lafiya lau. Masha Allah alhamdulillah. Lafiya lau. Dama Musa nake so in tambaye ka. Naga kuna mu'amala da shi. Gaskiya. Yawwa Musa yau kwana 3 kenan ba mu gan shi ba. Shine nace to tunda na same ka bari in tambaye ka. To ai ni Musa rabona da shi. Na'am. Ranan nan da ya zo muka alƙawarin ya ce turare yake so in samo masa. Na je da samo masa. Na bashi. Yau kwana 3 kenan. Tunda ya karɓi turaren nan ban sa ganin sa ba, amma daman ya ce shi aljana yake so ya aura. To ban sani ba ko ya aure ta din. Idan na nemo turare kuma na bashi ya tafi. Tunda karara ban kuma ganin sa ba. Lalle zancen nan da ƙanshin gaskiya a ciki. To na ji ana ta labarin da zancen na akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Gaskiya ne. To shikenan ba komai malam. Bari zan je in sake tambaya. Yawwa. Ina son ganin Musa fa. To gaskiya ya kamata ka je ka cike. To ba komai. Ba komai. Yawwa Salmanu, na ji daɗin ganinka. Lafiya kawo? To ina fa lafiya. Dama ina so mu haɗin ma wata tambaya. Wato zance yana ta yawo a gari ana cewa Musa ya auri aljana. Tabbas kawo Musa ya auri aljana. Musa? Dan ni ga nauni ba jiyo ba, dan yanzu haka ma daga gidan nake. A yanzu haka daga gidan ma kake? Yanzu haka. Da abin da ya faru. Rani bazara da mana sanyi, rani bazara da mana sanyi, rani bazara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai ba a sallama a gidan nan, ba a sallama. Musa, kamar ya zaka ce ba zan yi sallama ba? Musa yanzu abin da ake gaya mana ake cewa ka auri aljana gaskiya ne. Ya za ka auri aljana? Dole in gaya maka gaskiya za ka auri aljana. A jiyo ka bata mu aiki. Wace ka ta ji din mana, in ta ji sai me? Dole sai ka rabu da wannan aljanar. Ba zai yiwu ka auri aljana ba. Dole in gaya ma gaskiya matsayina na abokinka. Me ba? Mari na ji an yi Musa. Kai waye da zaka shigo cikin gidana har kana zuga mijina? Ya sake ni. Kai ne ka aure ni za ka ya sake ni? To a nan zan yanka ka, yau zan yanka ka, in sha jininka. Ya ke makisa matata don gware rasha lele mai jin magana ta, ina mai baki haƙuri mai neman gafara da tuba. Abokina Salman ne, tuba muke ki yafe masa. Ya ke matata makisa don gware rasha lele don tuba muke. Mutu kamar gidan nan. Idan abokananka suna shigowa cikin gidan nan suna min irin haka, wata rana zan yanka abokinka a gaban gidanka kana gani, in yanka shi in cinye naman sa in shanye jinin shi. Ni da ban san ma ya zo gidan ba, ban san me ya faru ba, ganin sana ya shigo wallahi. Ko kai da kake mijina ba kai saka ce zaka rabu da ni ba, sai dai idan ni ce na ga dama rabuwa da kai zan rabu da kai. Ina nan ma ba gudu. To ka ji abin da ya faru. Dan ni ma kaina in kaga artabun da muka yi da ita wallahi da kyar na sha.
kai din ma wallahi da ƙyar da sha. to alhamdulillah tunda Allah ya sa ka san gidan yanzu sai ka kwatanta min ni ma na je na ga gidan nan na je na same shi. Can ɗin zaka? Can zan je. Ok, to yanzu idan ka bi nan Na'am. daidai inda ake kona taya ɗin nan, Na'am. daga ka ɗan shiga Eh. daga baya zaka wani gida da ake kiwon kaji. Na'am. To daga kusa da gidan akwai wani sabon gida na farko, to nan ne gidan. To alhamdulillah. To yanzu tunda an yi haka bari na je gidan yanzu. Ni ma na je na duba an ga halin da yake ciki. Can ɗin zaka? Can zan je mana. To kai a hankali. Ba matsala ba damuwa. Gaskiya sai kai a Ba hankali. matsala. Ai yanzu zan je duba. Bari je. To Allah ya kiyaye. Matata makisa, farin ciki makisa, matata makisa, naki ne mijin aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi. Musa, haukace ne fara. Haukace Musa, wannan haukacewa kai Musa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi na tafi da kai. Ba nan barka wannan hali ba. Wallahi na tafi da kai Musa. Wallahi. Kawu! Kai har waye da zaka shigo min cikin gidana ni nake da ikon fitar da mijina a gidan nan. Ba wai kai ba. Bai san ba a karya min dokan gidana ba. In ni ba izini abun da sai min har kana hana shi. Waye shi? Jan gware da shalilin matata, kawuna ne, jinina ne, alina ne. Kawu! Bai san gidan nan ba a karya doka ba. Abin da ya faɗa shi yake yi. To yanzu ina neman umarni ki bani ruwan ya ba masa. Kawu! Wata kuma aikin da na saka. Wannan shi ne karo na biyu kenan ko. Da mutanen ka suke min haka idan na ƙara ganin irin wannan abin zan ɗauki ƙoƙarin mataki a kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Ina fa lafiya. Zancen nan gaske ne. Musa ya auri aljana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa ya auri aljana. Ya aure aljana? Ya auri aljana Musa yanzu nan daga gidan nake. Daga gidan nake yanzu nan. Kin ga ko yanda Musa ya zama? Kin ga gidan nan yanda ya kace da jini? Jinin nan shine abincinta. Shine abincinta. Musa ma ya zama mahaukaci. Yana nan ya zama mahaukaci Musa ma. In kika gan shi ba kyan gani. Wallahi tallahi ba zan yadda ba sai na je na dauko yaro na. Ki je ki dauko kamar yaya. Ba za ki je ba. Ba zai yiwu ba. Ki je ki so ki aibi ba idan kika je kake ki zati. To haka zan bar su kake in bar su haka yaje rayuwa da ita da shi. Ai kawai mafitar mu sai addu'a. In banda addu'a ba abin da zamu. Addu'a ita ce kawai mafitar mu. Malam akan addu'an da yake min nan a samu a raba min yaron nan da wannan aljana. Ya Mahar Farida! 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 Mahar Farida! Haka ka zama Musa, haka suka zama min da kai? Musa aka ce mini ka aure aljana. Bai! Tabbas! Na auri makisa! Ina ƙaunar makisa! Yanzu na zo ne ma na bayyana miki ita umma! Ya Mahar Farida! Ya Mahar Farida! Ka fita ka bani guri. Sirkakki ce. Musa za ta ka fita ka bani guri. Kar ka bayyana min ita ni bana so. Umma, ta fara bani kuɗi, na fara canja, dubi yanda na canja umma, za ki ji daɗi, zan ji daɗi umma, zan bayyana miki ita yanzu. Ya ma! Musa, in ka kuskura ka ce za ka bayyana min aljannan nan, sai na tsine maka. Umma! Ka fita ka tafi. Sirkar taki? Musa ka fita ka tafi bana so kuma kar ka sake zuwa gidan nan. Sai in har ka tabbatar ba kai ba wannan aljana. Makisa! Ina ƙaunar makisa! Ina ƙaunar makisa! Ya Mahar Farida! Ya Mahar Farida! Ba na raba ni da ke! Ba na raba ni da ke! Ba na raba ni da ke! Yanzu ba fi sabila haka suka zubar min da yaro na. Allah ubangiji ka shirya min yaro na. Allah ya shirya min kai. Allah ka raba shi da wannan aljana ubangiji Allah ka shirya min kai.
samu da rashi din na Allah ne. Assalamu alaikum masoya mabiya wannan tasha ta mai albarka. Ina daɗa sanar da ku saboda na ga sakonnin godiyoyinku da suke ta shigowa, comment na godiyoyi da nake ta gani na mutane da wanda suke ta kiran mu a waya suna ta yin godiya akan sanar da su Dr. Sharu Abba mai bindiga da muka yi. Wannan godiya da suke ta yi akwai wata mata ma da na gani yar ƙasar Nijar kai zan ce, ita ma na ga tana ta miko sakon godiyarta saboda aljanu da ta jima tana fama da su tsawon shekaru, kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga ya ba ta magani kuma tana godiya akan ta samu ta rabu da su. Akwai ma wata da take ciwon kafa na ga ta ce ita ma yanzu in ta samu ta jima tsawon lokaci tana fama da wannan lalura, ita ma ta rabu da shi sakamakon karban magani na Dr. Sharu Abba mai bindiga da ta yi. Tana faɗin dama abin da ya sa bata zo ba za ta iya takowa ta taho har Najeriya karban magani ba, to kuma Dr. Sharu Abba mai bindiga a kokarin sa ne taimaka mutane yake tura magunguna gari ƙasa a duk ƙasar da kake, inda ka kira wannan lamba ka mai bayani dukkanin Allah bai halicci kowace cuta ba sai da halicci maganinta. In ka mai bayanin abin da yake damun ka, to insha Allah shi kuma sai ya taimaka maka da magani. Dr. Sharu Abba mai bindiga zai tura maka a duk ƙasar da kake, a duk yankin da kake cikin sauki. Mutane kuma na ga sun ji daɗi suna ta miko mana godiya, wayanda ba samu sun sanar da shi lalurar da take damun su ba ya ba su magani ga lamba na.